Hasumiyar Gobarau da ke cikin tsohon birnin Katsina na ɗaya daga cikin tsoffin jami'o'in musulunci a ƙasar Hausa, kuma alama ce da ke nuna tsantsar gudanarwar addinin musuluncin Hausawa tun kusan shekaru 700 da suka gabata. An gina ta ne a shekarar 1348 a zamanin sarkin musulmai Sultan Muhammad Koro, wanda shi ne gina babban masallacin Gobarau tare da samar da babbar jami'ar koyar da ilimin addini. Jami'ar ta kasance babbar jami'ar koyar da ilimin addinin musulunci mafi girma a ƙasar Hausa, sannan kuma ta biyu mafi sanuwa a faɗin Afirka ta yamma bayan jami'ar Timbuktu. Masallacin Gobarau yana ɗaya daga cikin ginin bene na farko a Afirka ta yamma, kuma ya zama babbar cibiyar addini wacce malamai daga sassa daban-daban na nahiyar Afirka ta yamma ke halarta domin ɗaukaka karatun ilimin addinin musulunci. Jami'ar ta haifar da manyan malamai da suka ba da gudunmawa a fannonin addinin musulunci daban-daban kamar su fiqhu, hadisi da lissafin ilimin taurari. Hasumiyar a lokacin ta kasance gini mafi tsayi a Kaduna, sannan kuma ɗaya daga cikin gine-gine mafi tsayi a Afirka ta yamma. Hasumiyar Gobarau ta zama wata alama ta fasahar gine-ginen Hausawa tun ƙarni da dama sama da shekaru 700. An gina ta ne da sinadaran gargajiya da tsarin fasahar gini irin na Hausawan dauri.